da naira biliyan 1 da miliyan 700 kake za ku mallaki wannan katafaren gida ko in ce bila da yake a Sokoro Abuja mu je mu ganshi wow see this palu wannan gida ko a 5 star hotel ba za ka samu wannan building ba oh my god wannan ai aljannar duniya ne wannan gidan gaba daya goge mun hadda so kai tsaye wannan gida yana da manyan dakuna guda 9 da penthouse sannan akwai BQ akwai guest chalet akwai swimming pool sannan akwai elevator sannan ga two service room wow wannan gida ya hada komai da komai nan kuma reading room ne wow wato dakin karatu so wannan gida fa shi ake kira da bila komai akwai a wannan gida ga a lot parking space wow so bakon ka fa ko daga UK yazo baka da matsala lalle zai san kana da bila ba wai ma gida ba a Nigeria wow kai tsaye in kuna bukatar wannan gida kafin a riga ku zo ku yi mana magana wow nan fa guest chalet ne gentle bombaki wow so ainihin nan ya ishe ni ma rayu wow so kai tsaye wannan gida fa akwai a lot abubuwa da suke a cikin sa kai tsaye ku yi mana magana domin mallaka sa me yafi burge ku sannan me bai burge ku ba akan wannan gida ku rubuta mana a comment section